Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu ‘yan uwa abokan arziki masu bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani darasi na karatun arba'una hadisi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul khamisu ashara, hadisi na 15. An Abi Huraira, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حقيقة من ذا الله تيراد أمنت الله ستبت أغريش ياتي من كان يؤمن بالله واليوم الآخر duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira falyukrim jarahu, to ya girmama maƙwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira falyukrim daifahu, to ya girmama baƙonsa. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Al-hadisu sadisu ashara, hadisi na 16. An Abi Huraira, shi ma nan daga Abi Huraira ne. An Abi Huraira, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Anna rajul, haƙiƙa wani mutum, ƙala ya ce linnabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ausini, kai min nasiha. Ƙala ya ce, sai manzo Allah ya ce, la taghdab, kada ka yi fushi. Faraddada miraran, ya ƙara maimaita masa. Ƙala ya ce, la taghdab, kada ka yi fushi. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito.